bai kamata ba. Ya kamata za ka shashafa ta kace mata gaskiya ga damuwanka, in ta amince, in ma bata amince ba akwai hanyar da za ka bi da ita har karan kanta za ta ji jikinta ya ɗauka, za ta ji ita ma tana sha'awanka. Ba kuma an zo shafa nonon nan ka ringa mammatse mata nono, babu daɗi, ba za ta taɓa jin sha'awanka ba ma ko kaɗan. Nonon ta za ka shafa a hankali, kana sha mata nono, kana binta a hankali inda ya kamata, kana rairayanta. Da kanta za ka ga ta tashi, ta fara cire kaya, ta cire maka kayan karan kanka. A nan za ka san hankalinta ya tashi. Daga nan za ku duk abin da kuke so. Ya kamata mu ringa yin matanmu da mazanmu a hankali inda ya kamata. Kina buƙatar mijinki, ba sai kin ba kanki wahala ko shi kin ba shi wahala ba. A cikin sauƙi za ku yi duk abin da kuke so, hankalinku a kwance, ku fita ba ma sai kowa ya san ga abin da kuka je kuka yi ba. Da fatan kun fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah. Na wunin ku, da fatan kowa da kowa yana nan lafiya. To ƴan uwana mata, yau za mu yi magana ne akan inda namijinki ba in ya zo buƙatanki ba sai kun ce ku ce da shi ba. Akwai wata mace da mijinta ya zo ya ce yana buƙatan amfani da ita, za ka ji yana ce a'a ni fa gaskiya sai ka biya ni, gaskiya ba zan iya ba. Na me zai biya ki? Ya auro ku ne, suka ce wajen karuwa, ko da a ce ba auren ki ne ba, saurayinki ne, kun saba soyayya, kuna soyayya da shi. Me ne kuma ya zo yana neman amfani da ke, za ki ce sai ya biya ki? Gaskiya haka ba burgewa ba ne. Mijinki ko saurayinki ya ce yana buƙatar amfani da ke, amincewa za ki lallaɓa shi ku je ɗaki. Wani ma in ba kya buƙata, ai akwai hanyar da za ki bi da shafi har ya ji wani iri a jikin shi. Amma dai ya kamata in ya ce yana buƙatar amfani da ke, ke ma ki amince mishi, saboda dukan ku biyu kwanciyar hankalinku ne da gyara shi kuma da lafiyar jikinku. Bai kamata a ce mijinki ya zo zai amfani da ke ki ce sai ka biya ni ba, ku ce mu yi ciniki kuɗin kaza nawa ne, ha ba sai ka ce gwanjo ko kuma a ce kayan miya ake sayarwa a kasuwa ake cinikin shi, haka ba ki da daɗi. Ko wata karuwar ma aka je za a amfani da ita ba sai ta yi ciniki ba. Bai kamata muna haka ba, don Allah mu daina yin haka. Sannan kuma za mu yi magana akan inda mijinki zai amfani da ke a cikin sirri, ko a ce iyayen mijinki sun zo bakunci wurinku a gida, ko kuma a ce ƙawayenki sun zo cikin gida, shi kuma ga shi nan hankalin shi ya tashi, naki ya tashi. Kawai in ma kuna zaune a falo ne kuna kallo, sigina kawai da ku wa junanku, sigina za ki mishi, shi ma ya san me kike nufi. In ya ki da ki ringa mishi sigina na ki tura mai baki, ya san me kike nufi. Za ki ga sai ki tashi tafi bedroom, shi zai bi ki. Magana kulle ƙofa nan dai a ringa kulle ƙofa. Kun ga daga nan za ki zuwa, za ki ƙawayenki za su ce ina za ki je? Sai ki ce a'a kanki na ciwo, kuma ki ce cikinki na ciwo, bari ki je ki ɗan kwanta ki huta. In ga kin je ɗaki kin kwanta, shi kuma sai ya ce a'a bari in je in duba jikin nata da sauƙi ne ko yaya. In ga kun je kun duba, nan da wuri za ku yi abin ku, hankalinku a kwance, kowa ya gama hankalin shi a kwance, inda wurin wanka ku shiga ku yi wanka ku fito, ba mai sanin abin da kuka. In ma babu ruwan wanka, za ku shashshare jikinku ku fesa turarenku. Daga nan kuna fitowa, kowa zai shiga bayi ya je ya yi wanka ya fito ya zama shi. Kuma babu wanda ya san abin da kuka yi, hankalinki a kwance. Shi kuma zai ce a'a bari in je nemo miki magani, ya fita waje ya je ya dawo. In ga shi kenan ba wanda ma ya san abin da kuka yi. Yaran kuma ba su sani ba, ƙawayen naku ba su sani ba. Inda za ka yi amfani da mace a sirri babu wanda ya sani. Kuma magana